duniya baki daya dan haka babban abin da zan fara tunatar da yan uwa shine a sani wallahi ba mu da abin da istighfar ba za ta maganin abin da muke ciki wallahi istighfari wallahi ba za ta maganin musibar da muke ciki ba babban abin da yake gaban mu shine dole wajibi kowa da kowa walau yana mutum yana iya tafiya walau baya iya tafiya walau yana gani walau baya gani walau yana da iko walau ba shi da iko wajibi ne a fito a dakatar da irin abin da yake faruwa a cikin garin nan na taɓa janibin shugaba idan ba haka ba billahi azima a jira Allah don wannan musibar da take faruwa da mu a Saudiya ko kuma musibin da suke shigo mana sun isa a gane cewa taɓa janibin annabi ne yake haifar da irin waɗannan abu mu kalla mu gani yadda abubuwan suke faruwa kada ka ɗauke shi a matsayin saboda cuta ta shigo ne a kai masa nazari na imani idan ba a nan ba duk zunubin da aka ina za a je a ganin gafar Allah ta mutlaka to yanzu gashi an rufe harami ko da ba a ce an rufe gaba ɗaya ba an rufe babu salam me ya rage mana kuma me ya rage mana wallahi zan iya ta'allaka wannan musibar da waccan musibar don haka wallahi tallahi billahi jama'a su miƙe ina faɗa da babban baki ni ne Shehu Ahmad Muhammad mai tajin izi da ake ce da hukuma mai hinifom da hukuma ta ɓangaren musulunci da wancan ta constitution ya kamata a miƙe tsaye da malamai na gidaje ma'ana kamar gidan shehu ne da waye da ake samu dole a miƙe tsaye duk inda aka san da irin wannan fitinar a farmata idan ba haka ba mu kuma wallahi Allah zai far mana wallahi Allah zai far mana ba maganar ni dan gida kaza ne ba maganar ba ruwan Allah da wannan abin da yake kanka shi Allah annabi kawai san da haka to a kare haƙƙin annabi an gane wannan haka yake da wannan sakon ga duk duniya kuma ina tura shi ga kowa duk wanda zai iya ganin idansa zai iya nuna masa kunnensa zai iya ji masa ina tura sakon nan gare shi a gaya wa duniya da shugabannin duniya na wannan kasa da muke ciki da wannan gari da muke ciki su fito su yi abin da shugabanci ya dora su akai shugabanci mu wanda muka sani na islama shine a kare darajar a kare menene haƙƙin musulunci menene musulunci Allah da manzon Allah su ne musulunci ko bin Allah da bin manzon Allah su ne musulunci to gashi yanzu ana kokarin a rushe abin da Annabi Muhammad ya shirya ana karshe ma rashin mutuncin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan musibar ko a fito a dakatar da ita ko kuma mu jira Allah dama kuma wallahi ba ruwansa ba abin da namu amfani Allah da shi Annabi Muhammadin nan da muke gani rahamar shi kadai ne saboda shi Allah yake mana ruwa saboda shi Allah yake mana gafara saboda shi da mu laifin ya ji kan mutum yau a kansa kuma ake wannan rashin mutunci to wallahi Allah zai iya shawo kowa ba ki daya ba abin da zamu ƙara Allah in dai akan Annabi Muhammadin dan haka ina ƙara tunatarwa ina sanarwa duk wanda bai ji ba ma ya ji kuma akwai wani abin da mutane suke yi wasu sai kaga suna ɗaukar fitinar suna yaɗa ta ba shine gyaran ba wai fitinar za ka dinga ɗauka ka yaɗa ba a'a waɗanda suka yi fitinar za a dinga datsewa waɗanda fitinar suka aikata da fitinar su za a dinga datsewa idan an zo an yi abin da aka yi na abin da yake an hasala a lokacin da aka hasala to a kirawo hukuma an yi abin nan ba so ɗaya ba ba so biyu ba to idan ba hukuma ba ta fara dakatarwa ba za a daina sauraron hukuma ba za a daina sauraron hukuma za a dinga yin abin da Allah ya ce za a dinga yin abin da Allah ya ce ga ana kokari ne abin da shugabanni suka ce saboda Annabi Muhammad Allah subhanahu wataala ya mana umarni da Allah wa rasul wa za a menene wa ulul amri minkum ko ku bi Allah ku bi manzon Allah ku bi kuma shugabannin ku haka ne ku bi abin da shugabanci ya dora ku akai dan haka ana yin shuru ne ko kuma ana bin abin da hukuma take so ne saboda abu Allah hakan ma da ake ana bin Allah ne to amma ba idan su ma suka ƙi bin Allah ba
la ta'ati li makhluqi la ta'ati li makhluqi fi ma'asiyatil khaliq. Idan ba za su dinga yin abin da Allah ya ce ba to mu ma fa ba za mu dinga bin su ba. Kwarai kuwa. Wannan haka yake. Haka yake. Kokari muna sanarwa, muna ƙara tunatar da hukumomi, muna ƙara tunatar da manyan malamai waɗanda ba su magana ba su fito su magana, waɗanda suka yi magana Allah ya saka musu da amin. Muna ƙara jaddada mutuncinsu a gare mu, muna ƙara jaddada imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. waɗanda ba su magana ba yana da kyau su san cewa in suka magana, magana su tana da amfani. Ana ji na aiko in ba su suka shiru to suna ƙara jazawa janibin da ake jingina wannan bala'in da shi. Haka ne ko ba haka ba? Amma magana su za ta sa a gane cewa wannan abin da yake faruwa ba daga su bane ba, kuma ba su suke koyarwa ba. Amma muddin hakan za ta faru a shiru to insha Allah baka da hujjar da zaka kare kanka ka ce ba kai kasa ba, kuma ba kai kasa din ba. Amma kuma ne baka da hujjar da zaka kare wannan ba kai kasa din. An fuskanta dan haka dan Allah kokari ana jina ai kokari isar da wannan sako, sannan kuma abu Allah, abu manzan Allah, a kiyaye hakkin Allah, a kiyaye hakkin manzan sallallahu alaihi wasallam. ina ƙara jaddada annabi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa, annabi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa, Allah ya kiyaye mu, Allah kai da wannan ke sai abin da yake ne, abin da ya shafi mawani. Salamu alaikum. Allah ya kace babban ka. Allah ya ƙara sutura. Ba kuma kowa ana wannan duk wanda ya dauka